Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ni Salisu Abdulsalam a wannan channel ta mai albarka da suna Salisu Tech. A ƴan uwa, bidiyo ne wanda zai koya ma yadda ake kiran private number, wato yadda zaka sa private number ka kira mutum ba zai ga number wayarka ba. Kamar da ku sani, wasu mutane suna ta amfani da wannan hanya domin su dinga kiran mutane, sai ka ga kana zaune da wayarka da adame ka da kira ka duba private number, sannan ko da ka zo ka bi wayar da ake kira ka gane wace number ce, sai ga an rubuta ma private number, wato baka da damar da zaka bibiyi wannan kiran da amaka. Sannan kuma koda kana da wani uzuri mai karfi, za a zo a dame ka da wannan private number, kai kuma baka san ganin irin wannan private number. So insha Allah a yau a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi blocking din wannan private number, da yadda ake kiran, da yadda zaka kira kai ma private number da kanka, da kuma yadda ake blocking din private number ka hana mutum ya kira ka. Yau a wannan bidiyon insha Allah zan nuna maka. Amma dan uwa, muna buƙatar idan wannan farkon zuwan ka wannan channel tamu, ko ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, muna buƙatar ka rure ka zo nan gurin, za ga wata alama a rubuta subscribe, bayan ka danna za ga wata alama ƙararrawa ta bayyana, sai ka danna mana. Na gode. Sannan in bidiyon ya burge ka, daure ka danna mana alamar like, sannan ka tura ma ƴan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting. Na gode. Mu je mu fara bidiyon. Yawwa, so abu na farko da ake bukata yayin gabatar da shi wannan bidiyon, da farko zan fara nuna muku ne yadda kai ma zaka sa alam sai idan kana so ka kira wani baka so ya ga number ka. Da farko zan fara nuna muku yadda zaka kira wani ba zai ga number ka ba. Sannan kuma wannan hanya, wannan hanyar bandalin da ya sa ma a samar da ita, an samar da ita ne ba don komai ba, sai domin idan mutum ya yi blocking ɗinka ka kira shi, yadda zaka kira number da ai blocking ɗinka, to sai suke amfani da shi su dinga kira mutum domin ba sa so ya ganto, sai ka zo ka nemi dialer ɗinka kamar da kuke gani, sai ka danna akai. So bayan ka danna za ka ga yana searching, za ka jira shi zai bude. So bayan ya bude ma kamar ko da yaushe, za ka zo ka danna akan nan inda kake searching kamar da kuke gani. So bayan ka danna za ka zo ka yi dialing wani code da ake ce masa #31 kamar da kuke gani, #31 kamar da kuke gani a kan screen din mu. Kamar da kuke gani, bayan ka rubuta #31 sai ka rubuta number da kake so ka kira, wacce baka so ya ga number ka, wato zai ga private number. Sannan ko da ya so ya biyo number ka, ba zai samu dama ya biyo wannan number ba. So bayan ka sa #31 sai ka zo ka rubuta number da kake so ka kira kamar da kuke gani. Bayan ka sa #31 sai ka zo ka rubuta number da kake so ka kira kamar da kuke gani. Da alal misali ni bara rubuta 090 kamar da kuke gani. So kamar yadda alal misali a ce wannan number ce nake so na kira, ba na so ta ga number ta. So yanzu kawai sai ka zo ka danna akan inda kake kira, sai ka select line da kake so ka kira. So insha Allah da kai amfani da wannan hanya, inda ka kira kowane kalar layi ne, inda ka kira ba zai ga number ka ba, zai ga private number. Sannan idan mutum yana amfani da keypad phone ne, to zai ga an sa mai unknown number. So wannan ita ce hanyar da mutane suke amfani da ta su kira ka da private number, kai ta mamaki kaga an kira ka sannan ka zo kai ma kana so ka bi mutum ka kasa. So wannan ita ce hanyar da mutane suke amfani da ita suke kiran mutum. Sannan kuma wannan hanya zaka iya amfani da ita in dai har mutum ya yi blocking din number ka, kuma sannan kana so ka kira shi, ko kuma ka kira mutum kullum ka kira shi kaga baka samun shi, sai ka tunanin cewa wannan ko ya blocking din number ta ne. So kai kana gwada sa #31 sai ka rubuta number shi. So in dai ka rubuta number shi kaga ka kira ba shi ba, to kaga alaman bai blocking ɗinka ba. Amma kowaye mutum in dai ya yi blocking ɗinka kai amfani da wannan hanya, to insha Allah za ka samu number shi. Sannan kuma idan so kake kira mutum baka so ya number ka wannan again, sannan ko ka kira shi ma ba zai ga number ka ba. So yanzu tunda na nuna muku yanzu yadda zaka kira, so dama babban dalilin da yasa ne wannan bidiyon na shi ne ba don kuma sai domin nuna ma ƴan uwanmu wato Hausawa yadda zaka kira ita wannan number, kuma yadda zaka yi blocking na ita wannan number da take kiran ka, ka ga ba number akai. So yanzu da farko abin da ake bukata yayin gabatar da shi wannan bidiyon kamar da kuke gani, so zaka zo ka nemi Google Play Store na wayarka kamar ko da yaushe, kamar da kuke gani ga na wannan. So zaka zo ka nemi Google Play Store na wayarka sai ka danna akai. So bayan ka danna zaka ji zai searching zai bude, kamar ko da yaushe zaka zo nan search box kamar da kuke gani. So bayan ka zo zaka zo kai searching wani application da yadda kamar da kuke gani sunan shi akan screen gashi nan, course kamar da kuke gani, gashi nan kamar da kuke gani, course gashi nan, blacklist kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani gashi nan sun riga sun kawo shi a nan wurin, gashi nan call blacklist wannan blocker, sai ka danna akan searching. So bayan ka yi searching da yadda su kawo shi wannan application kamar da kuke gani. So ni kuna gani yanzu nan sun riga sun samu open kamar da kuke gani, za ku yi marking yanayin yadda logon application yake kamar da kuke gani. Sannan kuma idan ka lura sunan application din gashi nan, call blacklist call blocker kamar da kuke gani. So sannan kuma idan ka zo nan ka ja ƙasa ka duba yanzu kamar yadda cikin application ne mai kyau kamar da kuke gani, da cikin shi yake kamar da kuke gani. So bayan ka fito zaka zo kamar da kuke gani,
sannan kuna gani wannan application din sama da mutum miliyan 10 ne suke da download din shi. Kun ga application ne mai kyau ne, matukar amfani kamar da kuke gani. So yanzu bayan ka riga ka installing din shi sai ka zo ka danna akan open kamar da kuke gani. So bayan ka danna akan open zai bude mana fuska kamar da kuke gani kamar haka. So bayan ya buɗe ma akan wannan fuska kamar da kuke gani, ala misali abu na farko zaka zo ka fara danna akan wannan dan plus din da kuke gani. So kamar da kuke gani zaka danna akai. So bayan ka danna zai noma haka. Yanzu wannan na farko kamar da kuke gani from calls. Wannan idan kana so ka blocking din wata number daga cikin kiran ka kenan. Wannan call din ka na kira. Sannan wannan na biyu yana nufin from contact kamar da kuke gani. Daga cikin contact ɗinka zaka yi blocking din wannan wata number. Wannan na uku kamar da kuke gani yana nufin wannan input number, wato za ka yi writing number da kanka kai blocking ɗinta. Wannan na hudu kuma number begins, wato number da ta fara da 1 kamar da kuke gani to ita za ka yi blocking ɗinta. Alal misali idan da kana shiga ka zaɓi wannan, so duk wata number da ta fara da 1 a cikin nambobin wayarka za a ma blocking ɗinta. Sannan kuma number contains, nan ana magana duk wata number da ta hada da 1 a ciki, number da ta containing din 1 so za a yi blocking ɗinta a ciki. So wannan za ka yi amfani da kai blocking number ba tare da ka ji can ciki ka sha wahala ba. So sannan kuma yanzu abu na gaba shine kamar da kuke gani zaka zo nan kamar da kuke gani wannan dan daddadin kwaya biyu a kwance sai ka danna akai kwaya uku a kwance kai. Bayan ka danna zai noma haka, alal misali to zaka zo ka danna akan kamar da kuke gani setting. Bayan ka shiga setting kamar da kuke gani zaka ga yana sacin zai bude ma. So bayan ya bude ma, alal misali nan zaka zo ka shiga kamar da kuke gani blocking din nan kamar da kake gani. So bayan ya shiga nan gurin kamar da kuke gani calls enable blacklist, nan wannan blacklist yana kunne. Wannan na farko shine private numbers. So wannan duk wata number da take kiranka da private number, wannan yanzu kana zuwa ka danna akan wannan dan box din da kuke gani. So duk wata number ba number da za ta ƙara kiranka da private number. Yanzu kana dannawa ka so ni yanzu ba wata number ta ƙara kiranka da private number. Ko da mutum ya kira ka da private number ba zai same ka ba. Wannan kuma ana nufin unknown numbers, wannan na biyu kamar da kuke gani. Block all numbers except contacts. Wannan an yi ma blocking kowace number, duk wata number da ake raka wato kamar da kuke gani su rubuta a nan gurin gashi nan. Block kamar da kuke gani block all numbers except contact. Wato duk wata number za ta kira ka so za a yi blocking ɗinta except contact ɗinka. Wato an cire wato banda contact ɗin da kake da su. Ma'ana contact ɗin da kake da su nambobin wayar ka wanda kake da su. So su ne kawai duk wanda kake number shi inda kira ka za ta shigo. Amma duk wata number private number ba wai wannan normal private number ba, duk wata number da ta kira ka wacce baka da ita a cikin nambobin ka. Su koda mutum ya kira ba zai same ka. Wannan zaka iya barin shi a buɗe. Nan kuma wannan all calls kamar da kuke gani duk wani kira zai shigo a an kunne shi. Kamar yadda alal misali idan kana da wani taro ko kai dai irin wani babu ko dai kana da su kana so ka je wani guri ko zaka shiga cikin wani taro wanda baka so a kira ka, wanda ko da an kira ka hakan zai iya matsala kana cikin jama'a a kira ka, wanda ko kuma ko da in zaka shiga masallaci haka kaga wani lokacin sai ka kulla waya. So yanzu tare zaka iya zuwa ka zo ka danna all calls din nan. Yanzu kana danna akan nan kamar da kuke gani. Kana danna akan nan yanzu ka kulla kiran kamar da kake yi. So yanzu bayan ka kulla kiran yanzu ko da mutum ya kira ka lokacin kana cikin masallaci ba zai same ka ba. Wannan maimakon a ce sai ka zo ka kulla wayarka, ko kuma wani lokacin za ka kana so ka yi amfani da wayarka, wani lokacin kana so ka yi amfani da wayarka amma za ka ga kamar kana so ka yi chatting haka sai a zo a dame ka da kira, ko kuma akwai lokacin za ka keɓe kai kaɗai ba ka san a dame ka da wani kira, to yawanci sai ka sa wayarka a flight mode. So bayan ka sa wayarka a flight mode sannan kuma kana so ka dan duba net haka, ko kana so ka dan karanta labarai, ko kana so ka abin nan haka, to za a dame ka. To na kana zo ka shiga all calls din nan za ka hana kowa ya samu dama da kai kira ka. To kaga za ka samu dama da za ka yi wani abu kake so a wayarka ba tare da wani ya zo ya kira ka ba. Sai wannan all calls wani gashi nan duka da kuke gani nan gurin tunan kuma shine bangaren SMS kamar da kuke gani, shi ma SMS blacklist kamar da kuke gani gashi nan an ci kamar da kuke gani. Nan shi ma XML blacklist kamar da kuke gani. Nan shi ma in kana so ka sa wannan kana so ma ka kunna shi zaka zo ka danna akan wannan dan abin da kuke gani. So bayan ka danna zai tambaye ka to provide SMS blocking, the app must be set as default SMS app. Please use new SMS tab to send a read SMS. Sai ka zo ka danna continue kamar da kuke gani. So zai ƙara tambaya ka use call blacklist instead of messages as your SMS app kamar da kuke gani, sai ka danna akai. So bayan ka danna yanzu kamar da kuke gani nan unknown numbers, shi ma block numbers except contact, shi ma da wannan kamar da ni magana na farko, shi ma wannan kana zuwa ka danna shi duk wata number wacce baka san ta fito ko ta turo message ba ta same ka, wannan kana zuwa ka danna akan wannan. Alal misali yanzu da ne haka duk wata number wacce bana number da ko ta turo message bai shigo cikin wayata ba. Sannan sai non numeric numbers gashi nan, sai all wannan SMS wato block all wannan all from senders, wato wannan ana magana kai blocking kowane message da za a turo ma ko daga menene. To ka kuma wannan gaskiya ba zai wannan
kamar yanzu ga irin message ko alert na banki haka ko dai wani abu haka, to kaga ba zai yi a ce zaka raba message ɗinka ko da yaushe a ce message ɗinka yana rufe ba kamar nan ka danna wannan, saboda shi message ma yawanci bai da wata matsala, to ba ruwanka da shi. In kuma kana so ne a daina tura message gaba ɗaya to zaka iya zuwa ka kulle. So kamar da kuke gani shi yanzu wannan amma yawanci yana aiki gashi nan download pro version kamar da kuke gani. So yanzu zaka iya fitowa nan kamar da kuke gani, sai kuma shi wannan na gaba kamar da kuke gani gashi nan zaka zo ka danna akai kamar da kuke gani. Bayan ka danna shi wannan zai baka dama ne yanzu ka seta iya time din da zaka mai, sai ka zo ka danna anan kamar da kuke gani. Bayan ka danna akan wani alama kamar da kuke gani, wannan zai baka dama ne ka seta iya time din da kake so a kira ka a waya, wato zaka iya keɓe wani time da wanda ba wanda zai kira ka a waya kamar da kuke gani. Yanzu ka zo ka shiga nan from kamar da kuke gani, yanzu yana kan from 12 am kamar da kuke gani, yanzu ka sa shi 12 haka kamar idan daga kan 12 ne 12 am zuwa karfe nawa baka so a kira ka, sai ka zo ka danna akan wannan shi ma kamar yadda misali bari in sa daga 11 kamar da kuke gani, da kan 11 gashi nan da kan 11 wannan am yanzu misali bayan ka sa sai ka zo ka danna akan nan okay. So da kan 11 am bana so kowa ya ƙara kira na zuwa kamar da kuke gani, zaka iya zuwa 1 misali shi ma pm kamar da kuke gani, zaka iya ka sa zuwa 1 pm kamar da kuke gani, wato da kan karfe 11 na safiya zuwa karfe 1 bana so kowa ya kira na a waya sai bayan wannan lokacin. Sannan kuma wannan by days of the week, wannan bayan ranakun mako gaba ɗaya, amma wannan idan ku lura an ce available in pro version kamar shi wannan yana available ne in only pro version, wato shi wannan kila na kuɗi ne ko sai ka biya ko sai ka abin da kamar da kuke gani shi kamar da kuke sai ka danna akai. So shi ma bayan ka danna za a ce ma you need pro version to use this option, so sai ka zo ka danna akan download idan kana son wancan pro version din sai kai download din shi. So kamar da kuke gani yanzu wannan ita ce hanya mafi sauki wacce zaka yi amfani da ita bayani. Sannan kuma wannan amfanin wannan application din ba iya nan ya tsaya ba, domin ni kaina na san ba zan iya muku bayanin gaba da aikin da wannan application yake a cikin wannan iya wannan dan karamin bidiyon ba, sai dai na iya abin da zan iya. So kamar da kuke gani yanzu shi ma in ka zo ka shiga SMS yanzu da ga SMS a cikin wayar kamar da kuke gani, ka zo ka shiga nan kamar da kuke gani gashi nan zaka zo gani. Sannan kuma in ka dawo nan haka blacklist kamar da kuke gani gashi nan block, you have no block course, wannan nan dukkan amma zaka gani. Sannan kuma nan abin da ka sita zaka gani. So ƴan uwa wannan ita ce hanya mafi sauki wacce zaka bi ka kulle ka hana mutane kiran ka da waccan da number da ba suna, wato wannan private number kenan. Sannan kuma wancan wanda nuna muku a farko ita ce hanyar da zaka yi amfani da ka kira duk wata number da kake so ka kira wacce baka so a ga number ka. So insha Allah wannan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Ɗan uwa idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka mai suna SALISU Tech, ko ka manta baka yi mana subscribe ba, muna fata ka daure ka je ƙasa zaka wata ji alama a rubuta subscribe, bayan ka rana zaka wata alama ƙarawa ta bayyana. Nagode, kasance da ni a wani sabon bidiyon. Bisalam.